Assalamu alaikum jama'a na nan cikin gida TikTok. Naku Duniyar Frank ke magana. Don Allah akwai wani sabon account na da na buɗe mai suna Duniyar Frank domin kawo muku sababbin shirye-shirye, comedians, waƙoƙi daban-daban dai na nishaɗantarwa. To don Allah masoyana na Duniyar Frank ga wannan link ɗina, ka danna kan plus nan, bi ma'ana ka yi following na, ni ma zan yi following naka. Duk abin da ya kasance na ƙayatarwa ne za ka rinƙa kallo daga zaran mun ɗora. Sannan ina mai farin cikin gayyatar ku zuwa wannan tasha namu na Duniyar Frank. Za ka yi searching Duniyar Frank, Duniyar Frank za ka yi searching, za ka sami duk wani shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Sannan akwai YouTube channel mai suna S Zango Online. Duk mai neman waƙoƙi, ƙasidu na waƙoƙin soyayya da zai sauransu, duk wani abu da ya shafi na nishaɗantarwa ne, idan ka shiga YouTube namu mai suna S Zango Online za ka same shi. Insha Allahu duk wani abun da kake buƙata na farin ciki na fara'antarwa za ka same shi a cikin wannan tasha namu na Duniyar Frank ko kuma S Zango Online. Na gode wa masoyana na gida da daji. Duk wani abu da ya kamata wanda zai nishaɗantar da ku, zan ga na yi ƙoƙarin ƙara talent akan waɗannan abubuwan da zai fara'antar da ku, zai nishaɗantar da ku a cikin wannan gida namu na TikTok. Al'umma na maza da mata, ina miƙa muku godiyata a gare ku. Duk wanda ya yi following na, ni ma zan yi following nashi domin mu haɗa zumunci da juna, mu tallata juna, duniya ta san kowa da kowa. Ina godiya wa masoyana na gida ko daji. Na gode. Naku dai Duniyar Frank ke magana.